ce ya gida yake. So ga mining ɗin da rocket shi kuma mining ɗin shi mining ne na arziki wannan mining ɗin. Sha yanzu maganin yanzu. So na farko dai mu shiga kai tsaye ciki sai ka danna half and half. So shi wannan mining ɗin na farko dai in ka shiga ciki zai nuna ma wannan processing to acceleration. So za ka taɓa nan gurin, in ka taɓa nan gurin duk wani task duk za ka gama ciccike su, in ka gama ciccike su zai nuna ma ka ci coins guda 900. To shi wannan bara ku gani inda nake gaya muku sha yanzu maganin yanzu. So ka ga na farko in ka tashi ka fara ganin wannan nan guraren, in ka fara danna nan guraren ka gani. To yanzu kun ga nan guraren ya ce sorry, kun ga nan dala 103. So ga shi nan ka tara da cost of one rocket. So in ka tara da one rocket shi ne za su baka dala 103. So shi kuma wannan rocket bara ku ga mu je muyi swapping. So sai muyi swapping one rocket ka gani. Da ka tara guda 500,000 za su baka one rocket kuma za ka yi withdraw ɗin ka successful. So gani gashi nan dala 103. So inda za ka taya mining ɗin shi kenan kuma kullum duk 24 hours a nan guraren za ka ga sun ajiye ma guda 15,000. To da zaran sun nuna ma in ka gama tap ɗin shi insha Allah wannan ba shi matsala. So wannan nan gaba zan kawo muku yanda ake withdraw ɗin shi. So saboda yanzu ba ma so bidiyon yayi tsawo na bar ku da shi. So da Allah in ka ziyarci wannan channel ɗin taka ne daure ka danna alamar like da subscribe. So na gode.